Nesa ta zo kusa, ina masu buƙatar sabbin Indiya wanda Stone ya saki a cikin 'yan kwanakin nan, ko kuma dukkan wani fim wanda mutum ke buƙata wanda ya yi ya duba a cikin kowane shafi bai samu wannan fim ɗin ba, wato kai ya ɓata lokacinsa. Ga wannan lambar namu ko ya ɗauka ya contact ɗinmu a WhatsApp ko kuma kira domin faɗin abin da ke buƙata domin dukkan wani fim ɗin Indiya wanda Stone ya saki sabo ne ko kuma tsoho ne, insha Allahu zai same shi a wajenmu. Wannan fim mai suna Dabba tabbas fim ne wanda aka yi tallan shi tare da wani fim mai suna Sarkin Faɗa. Akwai fina-finai da dama masu matuƙar kyau wanda Stone ya saki a cikin 'yan kwanakin nan. Duk wanda bai kalli wannan fim mai suna Dabba ba zan iya bayyana cewa ya yi missing ɗin kallo sosai ba ɗan kaɗan ba, domin tun daga yanayin tallan fim ɗin za ka san da cewa wannan fim zai yi kyau sosai ko kuma fim ɗin ba zai yi kyau ba. Tabbas wannan fim ya kamata a ce duk wanda ke son kallon zafafan fina-finan Indiya musamman sababbi akan kari da gaggauta neman wannan fim mai suna Dabba. Idan har kana buƙatar wannan fim mai suna Dabba, ga lambar wayarmu nan za ka iya kiran mu ko kuma kai mana magana a WhatsApp domin samun wannan fim ɗin da dumi-duminsa kafin a ce ya yi sanyi.